gado. Tauraruwar take haskaka zuzuka ta zawarawa. Zawarawa! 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 Ku duba ku gani farashin tattalin arziki yana tashi a Najeriya na man fetur da gwalagwalai da nu'ulu'u kullun daɗa hauhawa su. Amma farashin mata ya aka ya faɗi ƙasa wanwan. Bazawara ko bata saki layi don sha'awa ba, ta saka don bukatun. Musamman ma jiki da jini sai a sulo. Ni fa idan ina son rabuwa da mace kawai jan kati zan daga mata. Sannan kuma ce mata to waje rot. To ba ga illan zawarcin ba? Shekara na nawa rabuwa da namiji kuma ni ba yarinya bace. Zawara wanda sai a hankali. Ija. Dan beauty. Yaro baka san wuta ba sai ka taka. Daduro ba haramun ne. Aure saki ma haramun ne. Ka ci da naka, in ji da nawa, kowa da nashi. Ba su kai gaci ba sai da sunayensu suka rubuta da juyin Poch. Zaurawa kukan bakin cikin yanayin amanar tattabara uwar alƙawari. Billahi lazi sai dai ban kowa ya mutu wallahi. Yanzu inda ya faɗi ya mutu kuma fa. Da ke zaki ta kaba. Sha. Ta kaba ke ta kama ba ni ba. Iyakaci na da Alhaji Zawarci. Yan uwansu cikin gida wajen horon zaman su cikin gida. Bangaren dandalin zaurawa da fannin bakin horo daga iyayensu zuwa yan uwansu cikin gida guda a haɗe. To ni dai na san dai kama da wani bata wani kuma in ka ji wani ba banza ba amma kuma ai me kamar zuwa ka nai ka. To yanzu me kuke sai mu? Ku ba mu dama mu dama. To ai mu ba fura bane ballantana ku dama. In kana ji da bala'i da ni da kai duk mutum na motocin mota. Wannan zancen naka ai yayi kama da mai taɓin hankali. Kar ka soma. Sunana Alhaji Bushasha. Almakashin da yake datse igiyar aure. Mai Movies returns with Zaurawa. Miliyan 2,500,000. Zaurawa nawa na kawo maka a wajen nan, amma kullum aka zo kai kafin alƙalami. Ai ba kudin ne abin lura ba. Zunubin da muke ɗauka shine abin kula. Zaurawa. An AS Mai movie produced by Abdul Aziz Small, story and screenplay by Maji Alhaji. Directed by Ali Gumzak. Macijin kaikayi sari kanoki, shegiyar uwa sai bukka, shegiyar gyada da ƴaƴan kanya. Masu kale a ci uwa ku. Kai ko me yasa har yanzu baka saki kawata ba? Ba yanzu ba. Yayi kasaitaccen namiji. Mu ci ne da zamu rika shiga rami ɗaya ni da ke? Ke je gado dakata. Dan kin rike abu sai kice wani ba zai dauka ba igiya ce fa. In kika ja wani ya ja ne rabo sai ya dauka. To kin ja igiya, shi ma ya ja. Kun janyo min masifa da bala'i. Zawarawa! Zaurawa. Coming soon. Sai yanzu kika ga damar dawo. Ina tare da mijin da zan aura. Na so a ce ban yi gaggawar kamuwa da sanki. Da na yi gaggawar sassaɓa miki kamar cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Shu'uma, the evil woman. Ko yanzu kasuwa ta watse dan koli ya ci riba. In gaya maka kuma namiji a wajena ba komai bane a ce tsinken sakaci. Zan bukace shi ne a yayin da wani abu ya makale min a hakori. Da zaran na gama da shi sai na cillar da shi a kwallon shara. Shu'uma, the evil woman. Na shirya mana ni ma zan fita karuwanci domin na ga shi yafi kasuwa yanzu. Wai ne sarki muryar wannan. Amma dai kin san cewa muryar ki al'aura ce ga duk wani balagaggen ɗa namiji wanda ba muharramin ki. Na faɗa ni ma na zama karuwa. Haka yaya ya za a yi kaskantar da kanka a wannan fajiran wanda ita a cikin fajirai ma kike fajira ce. Wani abu da ke tare da wannan shedaniyar wanda ya fi jajiya. Aska, asharariya, ɗan iska. Dan Allah ba ni aihuwa. Mu shagunan kanmu. Ke, ki iya bakin ki. There comes a point in your life when you realize who matters. Da rasa ki gara aiki ba. Asara da lalacewa da tambadewa su tabbata a wajen mace mara mutunci da take kun namiji domin ya sota. Ai duk mace da kaga tana tsoron kada a kula mijinta to ba ta yarda da kanta ba. Ai kwarewa shine iya kissa ka kwace mijin wani. Ai macen da ta cika mace ita ake bari ta kula mijin wata amma ba ke jaka akuya wanda aka ce je kika gari ba. Ai ban kasa da kai balle ki dauka.
mijinki shi ya san yi da shi ba ke ba. Who never did, who won't anymore, who's fake and who's true, and who will risk it all for you. Islamic movie tour on the run with yet another package. Shu'uma, the evil woman. Dan me yasa zaki zama silar hura wutar rikici tsakanina da matata? Sorry ba. Okay. Kada ka yadda ka ƙara so kusa da inda nake. Me laifi na anan? Kawai ka fito fili ka ce za ka kashe ni. Ai me yi baya faɗa. Classy, fabulous, tough, ambitious, and tempting, but she's evil. Ko kaɗan babu ruwana ga duk wanda zai zama katangan karfe a rabuwar matsakanina ni da kai. Ni na ranka ina so, kuma mutum ko aljan ban yi tsammanin zai sanadiyar mukashe tasirin sanka a cikin raina ba. Shu'uma, the evil woman. A Nazifi Asmanic movie produced by Abdulaziz Dan Small, story and screenplay by Maji El Hajjaj, and directed by Kamal S. Bukhari. Kashe ta zan yi. Idan kika gaban kashe ta ba, kar ki sake kira na da Jalila. Komai ta fanja mafanja. Shu'uma, rush and grab your copy now. The Strange Game of Fate. نفس ذائقة الموت
sauti Allah ya ji kan fadar bege dan darajar ya rasul manzon sira. Kin fara ramewa Jamila. Kin sanya tunanin ya a zuciyarki. Yanzu ga abincinki a dining table amma kin gagarci. Dole ne na yi tunanin ta Alhaji. Ita kadai ta rage mana yanzu. Gashi yanzu ta yi aure ta ban mu. An ban mu a gida da kanisiya kai. Yau mun waye gari. Ba Hassan ba Usaina. To in ban da abinki Jamila, Usaina ai ba mutuwa ta yi ba, aure ta yi kuma tana nan garinta. A yau ɗin nan idan kina son ganinta, za ki je gidanka ta giganta. Yaushe aka yi auren? Kasance gidan Usaina yanzu. Ko sati guda fa ba a yi ba. Ai yanzu idan aka ganna a gidan Usaina sai bakin duniya ya hau kaina. Kuma shi ma Hassan ina ji a jikina. Hassan ba mutuwa yi ba. In Allah ya yarda Hassan duk inda yake ko mu jima ko mu daɗe Hassan zai dawo. Allah ka ce mini aminiyata. Ahmad ka cuce ni ka cuce rayuwata. Wai Allah Husaina. Sadiya, me ya faru? Daga ina kike? Umma ya kashe ta, wallahi ya kashe ta, Ahmad ya kashe Husaina. Wai wannan Ahmad kuma wace Usaina ke magana? Husainar ku Abba. Wallahi ya kashe ta, na ga gawarta da idanuna. Subhanallahi. Wani irin mutuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jamila, ki kwantar da hankalinki, bata mutu ba. Kin ji? Sadiya, yanzu suna ina? Suna gida. Gidan a cike da mutane. An kama shi yana hannun 'yan sanda, wallahi ta mutu Abba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masifati. Allah kakka dora min abin da ba zan yi ba.
Usaina kenan ya gida? Lafiya kalau. Wallahi na so a ce an ɗaura mana aure kafin tafiyan nan tawa. Amma gaba ɗaya Abba yaƙi saboda wai baya so na yi tafiyan nan ya sa wani abu a cikin zuciyata. Abba yana da gaskiya Faruk. Tunda ba jimawa za ka yi ba, ai sai ka yi haƙuri sai ka dawo ɗin. Sai dai fa Abba na ya matsa a tura a yi maganan nan Faruk. Amma abin da Abba na bai gane ba shine dole ne fa kullum dinga tunaninki a cikin raina. Usaina duk inda na je a faɗin duniyar nan dole ne kullum ki dinga kasancewa a cikin zuciyata. Yaushe ne za ka dawo ɗin? To gaskiya ba zan fi kwana 5 ba. Saboda Abba yana so in kula mar da wasu harkokinsa na kasuwancinsa. Kin san ya jima ba shi da lafiya. Wallahi na so a ce an ɗaura auren nan in tafi da ke can. Wai, waye ganda a Dubai? Kina nufi baki taba zuwa ba? Ban taba zuwa ba. Amma na je Egypt da Saudi Arabia. Lokacin ummata tana jinya a asibiti. Allah sarki umma. Har yanzu bata fitar da jimamin Hassan da cikin zuciyarta. Na tabbata har abada kuma ba za ta iya cire tunanin batar uwana ba. Kamar yadda ni ba zan taɓa mantawa da yayi Hassan ba. Gaskiya ne. To Usaina, ni zan zo in tafi. Kin san jibi za mu tashi. Amma gobe zan zo domin mu samu mu ban kwana ko? Ko Faruk. A gaishe da su umma. Ke ma ki gaida su Abba. Za su ji insha Allah. Umma, har yaushe zaki daina kuka akan wannan al'amarin? Likita ya hana ki tunanin nan. Abba kullum sai ya miki magana. Maganin ciwon kin sani rage tunani ne. Kafin mu rabu da shi, yaro ne mai matuƙar son iyayensa, kuma kun shaƙu da shi, matuƙar shaƙuwa. Sai dai Hassan ɗina, jarumi ne. Yana da zuciya kuma duk yawancin sa'o'insa tsoronsa suke ji. Ya bata har yau ba Hassan ba kuma gawar Hassan. Dama a ce mutuwa yi da zan samu saukin tunaninsa a zuciyata. Amma haka dole ne zuciyata ta dinga saka min abubuwa da dama. Ina Hassan yake, a wani hali yake, yana tuna mu ko baya tuna mu, yana jin daɗi ko baya jin daɗi, a mace yake ko a raye yake. Yana raye umma. Insha Allah dan uwana yana raye. Kuma duk jimawa zai dawo. Sai na ga dan uwana da yardar Allah. Wanda ya fi kowa sona a duniya. A ce mutum kullum babu aikin komai ba abin yi sai kuka ka dinga kallon hoto a dinga kallon a tasa hoto a gaba a dinga kuka. Ina amfani irin wannan abu? Baka yi min adalci ba Alhaji, in har ka raba ni da hoton Hassan. To me amfanin sa aurenki Jamila? Kap hotunan nan sai na kona su dan ban ga amfanin sa aurenki ba. Har ka kona hoton Hassan Alhaji, wallahi ji zan yi tamfar shi ka kona da ransa. Dan hotunan nan nake ganin a matsayinsa. Haba Alhaji,
Ya zan yi rashinsa kuma sannan ka zo ka raba ni da hotonsa. To me amfanin su? Menene amfanin hotuna a wurki? Wannan hoto ba su da abin da za su yi illa su ƙara hassalaki ƙarshe su ɗora miki hawan jini. Na daɗe da hawan jini Alhaji. Ba ki da kallon hotunan mana. Sai ki daina kallo. Saboda ina son ga siffofin ɗana sai daga kamar shi ne a gabana. Karimatu ki zauna ki wasa ni kurkusa ta so kike yi dai wato ki gajiyar da ni ko? Assalamu alaikum. Ke kake karya min uwa. Wannan dare haka sauka. Ai baban mu ce mu. Sauko na ce zo nan. Zana nan. Mama mu ce mu biyu? To wa ta fi so a cikin mu? A'a, ni dai. Mami wa kika fi so? Ku duka biyu. To tunda haka ne kina so ki nuna min cewa ke mai wayo ce. Daga yau da kanki zaki rika zuwa makaranta kuma da kanki zaki rika dawowa har gida. Ai na iya mutu. Kin iya hon dai. Kullum muna tafiya sai dai ta danna hon wai ita ta iya mota. Kin san abin da yake ba mamaki Mami? Na dade ina nazari akan wannan al'amarin. Tun daga ni a ce ba a haifi kowa ba sai wannan yarinya. Shekara 20 fa na bata. Ce irin tambaya kake so ka yi ne Ahmad, tambayar da ba Allah kaɗai ya san ansar ta. Haka Allah ya so. Ita take binka duk juyin da aka ita ce kanwaka. Na ji ko? Ahmad ka dawo ashe? Na dawo Abba. Allah za mu je ka raka ni gidan Alhaji Ismail. To shikenan. Ni ma zan bi ka. A ba za ki je ba. Kin garbu da su tafi. Mu ma guban Allah ya kai min kika dawo daga makaranta. Kina cire uniform ɗinki za mu tafi. In ga yanzu dadi na yafi so na. Ke kuma umma mu ta fi son ki shikenan mun raba da haka. Amma Usaina kin ce wata 5 zai iya dawo. Haka da ya ce min kafin ya tafi Abba. To, yanzu yau idan ya bugo waya, me yake faɗa miki bayan shekararsa guda da tafiya? Tun ya ce min zai dawo. Jiya ma ce min mahaifinsa ya hana shi dawo. Wato ba ma rana kenan. To ni dai bai ce min ga ranar da zai dawo ba. A gaskiya Jamila ni ina ganin iyayen yaron ne nan ne ba sa so ya aure gaba daya, ko kuma ke ce ba sa son ya aura. Ta yiwu ma sun mishi tanadin wata wacce zai aura can daban amma ba wannan ba. Mu kuma Allah ya sani ba za mu je mu roki iyayen yaro ba wai dan su sa ɗansu i dawo a haɗa su aure da 'yanmu. Yau shekarar ki guda kenan da kammala makaranta, dukkanin wata sa'aki tana ɗakin mijinta. Wasu har da 'ya'ya biyu, wasu kuma da 'ya'ya uku. Yau fa shekarunta 26. Kwarai da gaske. Don haka tun da ya ki dawowa, mu ba za mu zauna mu ci gaba da kallon ki haka ba. Ki duba daga cikin samarinki wanda ya kwanta miki a rai, ki turo shi ya zo mu shirya maganar aure da iyayensa mu aurar da ke mu huta.
domin duk yariyar da ta kammala jami'a shekara guda har ta fara aiki to ba ta da abin da ya rage mata illa ta yi aure, in dai kuma so ke jama'a su dinga zagin mu ba a cikin gari. Babu mai zagin ku abba, insha Allah zan matsa masa da maganar a waya, idan kuma har bai dawo ba to duk wanda ya zo zan aure shi don hankalinku ya kwanta. Ba duk wanda ya zo muka ce ki turo mana ba, mu ba mu ce ki aure kowa ba, ya dai kamata ki duba wanda kika yarda da hankalinsa, kika yarda da tarbiyyar gidansu, ki turo mana shi. Allah ya miki albarka, Allah ya kawo miji na gari. Amin ummu. sannu ya haƙuri sannu ko? Malama lafiya yau na kanwata a hannunki? Tana complain ne cikin ta na ciwo, an kai ta clinic ta sha magani, shine headmaster ya ce na kula da ita har lokacin da za a zo ɗaukan ta. Kai ne yayin nata? Shine yayin nawa, ni nake bin. Kin ji sarkin surutu, kina ciwon ciki amma bakin ki bai mutu. Shekara 20 na bata amma kin ji har tana iya faɗa. To ya cikin? To ki haƙuri, yanzu za mu je gida ki sha magani ki ci abinci ko? Amma malaman tambaye ki mana, ko ke ce anti Usaina? Ni ce, wani abu ne? Kware ko akwai wani abu, na daɗe ina neman ki. Lafiya? Wani lafiya na aikata tare kake nema na? Ba laifi kika aikata ba, kawai dai ina so in san me kike wa ɗalibai suke yawan kiran sunanki. An gaya min cewa har ministry sun san da zaman ki, kuma duk makarantar da suka ɗauke ki suka kai ki, ɗalibai ba sa so a ɗauke ki daga wannan makarantar. Yara ai na kowa ne bawan Allah, ni haka nake, ina matuƙar son yara. Yara ba sa laifi a gurina, sannan kuma ni yaro bai taɓa tunzura ni ko ya ɓata min rai ba. Kullum tatsuniya take mana, tana raba mana minti. Ba mu taɓa ganin ɓacin ranta ba. To zo mu tafi. Akwai wanda yake jira zai tafi da ke ne koko dai zaki zo mu rage miki hanya? Ba matsala, ku je kawai gidanmu ba nisa. Dan Allah ki zo mu rage miki hanya. Yadda kika taimaki kanwata ni ma sai na taimake ki. Kin san taimako daɗi gare shi. Okay, so shikenan. Ka tsaya a nan ya ki zan karasa ta kafa na iso. Ai sai na kai ki har gidanku saboda in ga gidanku. Me da murga da ganin gidanmu? Saboda wata rana tunda kin ga ni dama nakan kai ziyara wurare daban-daban har inda ba a san da ba ma, ballantana inda aka sani. Wa ya san ka a gidanmu? Gaki? Ai tunda har kika zama malamar kanwata, to lalle hakan ya nuna cewa muna da alaka babba kenan tsakanin mu. Yau uwa, nan ya isa. Ga gidan mu. Na gidan ku, zan iya kawo miki ziyara a kowane lokaci. Sarkin bacci ya tayi bacci. Na zan aje maka ita. Shimfiɗe ta a baya kawai. Yara ai na kowa ne bawan Allah, ni haka nake, ina matuƙar son yara. Yara ba sa laifi a gurina, sannan kuma ni yaro bai taɓa tunzura ni ko ya ɓata min rai ba.
Baka damu da ni ba Faruk. Ya kamata ka dawo ko dan saboda ni in har kana so na tsakani da Allah. Ina son ki mana Usaina. Kin fi kowa sanin haka. Ba kya bukatar na jaddada miki haka. To dan me ba za ka dawo ba? Mahaifina ya ki amincewa da dawowata. Ya ce ba yanzu ba. Na yi masa maganar ki. Amma ya ce na yi haƙuri sai na gama harkokinsa tukunna. Ni ma iyayena sun gaji da jira Faruk. Gaskiya idan har ka dawo baka same ni a gidanmu ba, kar ka ga laifina. Ina za ki je Usaina? Gidan aure na. Don ba zan ɓata ran mahaifana ba Faruk. Suna da gaskiya. Yau shekara ta kusan 1 da rabi da gama jami'a, amma har yanzu ina zaune a gida. Ƙawayena duk sun yi aure, dole hankalinsu ya tashi Faruk. Shikenan. Ki bani nan da sati 2. Zan yi ƙoƙarin fahimtar da abbana. Shikenan. Ni da ne jiran shekara guda, sati 2 ai ba wani abu bane. Allah ya kai mu. Na gode Usaina. Na gode da jiran da kika yi. Ina son ki har cikin zuciyata. Ni ma ina son ka har cikin zuciyata Faruk. Sai da safe. Sai da safe. Assalamu alaikum. Wallahi har ka bani tsoro. Tsoro kuma? Ba ki taɓa gani na bane? Ba haka bane. Ni dai na san yara ne a gabana, sai na ganka. Na su daga cikin yara na ne ya girma. Ku je aji, ku je aji. Gaskiya baki da dama. Akwai ki da abin dariya. Na zo wani neman alfarma ne a wurinki. Ina jin ka, Allah ya sa kuma zan iya maka ita. Ina so na kawo miki ziyara gidanku, amma kuma ina tsoron yi miki zuwan bazata. Shi yasa nake neman izini daga gare ki. Ba komai, kana iya zuwa duk lokacin da kake so. Yau da yamma. Yau kuma? Ko yayi wuri? A'a, bai yi ba, sai ta zo. Tun ɗazu ina neman ka ina wajen mota, sai kana nan. Ni ma tun ɗazu nake ta neman ki a makarantar nan ban ganki ba, ashe kina wajen mota. Mu tafi gida? Ta. Wallahi umma na rasa dalilin da yasa nake son ganin mutumin nan. Kuma na ya ce ban zai zo, amma sai na gagara hana shi. Yanzu haka je nake kamar in ga shi zuwa gidansu. Lalle ma yarinyar nan. Ba ki da kunya. Yanzu ne kike faɗa maganar saurayinki. Kamar ki je ko? To dan Allah tafi. Maza ki riga shi zuwa. Ai ba ni da wani abokin shawara a gidan nan sai ke umma. Ni fa har yanzu ba saurayina bane. Wani irin girma nake ganin mutumin da shi. Sanda nake masa wani irin su ne da ban taɓa yi wani saurayi irinsa ba. Daban ne san umma. Wataƙila Allah ne zai miki canji a matsayin sauyin Faruku. Don na fahimci Faruku ƙwarai da gaske ba ƙaunar keke ba. Abinda zan ci Allah ya zaɓar miki abin da ya fi alkhairi tattare da kekin ji? Amin umma. Idan zuwan shi da alkhairi Allah ya kawo shi. Amin umma. Wai ina sauran ƙanninki ne? Don na tabbatar da cewa ba ki gare bace a cikin gidan nan. Ni kaɗai ce Ahmad. Amma mu biyu Allah ya ba wa iyayenmu. Ɗayan ya ɓace. Babu wanda ya san inda yake. Ko yana raye, ko yana mace, Allah kaɗai ya sani. Kina nufin cewa ɗan uwanki tagwayen da aka haife ku tare? To amma garin yaya haka ta kasance?
Hassan ya ɓace ne wata rana a makaranta da mota ta bige shi. Tun da direban da ya bige shi ya ɗauke shi, har yau ba a san inda yake ba. Mu kuma dukkan mun ƙirra da cewar ya mutu ne. Wataƙila mugun mutumin ya jefar da gawarsa ne a daji, kamar yadda sauran mutane suke faɗa. Ummata a kullum Hassan ɗinta zai dawo. Haka ni ma ban taɓa amincewa da maganar mutuwar ɗan uwana ba. Allah sarki. To Allah ya bayyana mana shi. Amin da albarkatu. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. A Hajiya. San da zuwa. Nai. Lafiya. Ina gajiya. Ina gajiya. Lafiya kalau. Sannu. Tashi ka zauna Ahmad, tashi ka zauna. Husaina tana ta ba mu labarin ka. Tunda aka ce zaka zo ta gagara zama. Umma. Zaki min musu ne? Ai Hajiya Husaina ta cancanci a kawo mata ziyara har gida. Ko ba dan komai ba, ko yadda kanwa ta Karima ta dauke ta a matsayin yar uwa, ba ta da magana kullun a gida sai an Husaina. Gaskiya ne. Allah sarki. Ina ruwan mu yara. Mun gode da ziyarar da Ahmad ya kawo mana. Allah ya saka da alkhairi. Ka kuma gaida mutan gidan. To amin Hajiya. Na su je. Gaskiya Hajiyar ki tana da kirki. Kin ji har godiya take min idan na kawo ziyara. Bata san cewa ziyarar tawa tana da harshen damu ba. Ban gane ba. Abin da nake nufi a nan shine tana da baki guda biyu. Na farko zai ƙara danƙon zumunci. Na biyu kuma sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu ban gane ba. Na tabbatar da kin fahimci abin da nake nufi. Sai dai kawai ki ce kina so in yi miki gwari-gwari. Wato magana ta gaskiya Husaina shine iyayena sun dame ni akan na fitar da matar aure. A kullum idan suka tambaye ni sai in ce ban ganta ba. Amma daga ranar da Allah ya haɗa ni da ke sai na je na sanar da su cewa na ganta. Sai dai kawai abin da ya rage in nemi yardarta. To yau gani a gabanki ina neman yarda da gare ki. Wallahi Ahmad ta guri na babu komai. Sai dai ba zan ɓoye maka ba. Akwai wani wanda nake jira. Amma har ta iyaye na sun gaji da jiransa. Har sun fara ce in fito da wani. To sai kuma ga wani ya zo yanzu. To ni dai ba ni da ta cewa. Illa dai kawai in ce Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi. To amin summa amin. To ni barin ce miki tunda ke baki da ta cewa. Ahmad na gamsu da bukatarka. Ka je ka sanar da iyayenka cewa ka samu matar aure. Ko? Ba zan hana ka ba. A takaice ni ta wuri na babu matsala. Dama ni buri na bai wuce a kullum a Usaina ta sami mijin aure ba. To alhamdulillah gashi kuma an samu. Gaskiya ji daɗi alhamdulillah. Gaskiya Alhaji mun gode. Mun ji daɗi sosai. Allah saka alheri. Allah bar zumunci. Allah taimaka. Dan mahaifin yaron nan zai ji daɗi. Dan kullum gurinsa yaron shi ya samu abin da yake so. Dama ai wannan shine burin dukkanin wani uba ya ga ya aurar da yarsa. Gaskiya ne. So mu za mu ci. Amma ba mu san shirin da kuka yi game da auren ba. A'a, ai ni a shirye nake. Duk lokacin a takaice dai duk sanda kuka shirya ni ma a shirye nake. Alhamdulillah. Yawwa to. Allah mazumunci. To, Hausawa sun ce rabon kwaɗo baya hawa sama, sannan kuma matar mutum kabarinsa. A dukkanin samarinki da suke neman ki, ni ne wanda na zo daga ƙarshe, kuma sai gashi Allah ya ƙaddara cewa ni ne mijinki, ke ce matata. So kin gani gaskiya babu abin da ya kamata mu yi yanzu shine
mu tashi mu yi alwala mu yi sallah raka'a 2 mu gode wa Allah sannan mu yi addu'a zaman lafiya. Ko ya kika gani? Ba zan sami yin sallah ba Ahmad. Sai dai ka je kai mana tare. Dan Allah Husaina ki bar wasa. Ba zan taɓa yi maka wasa a wannan ranar ba Ahmad. Wallahi da gaske nake yi. Ni ma ban yi tsammanin bakon yau ba. Bakon naki kwana nawa yake kafin ya tafi? 5 ko 6. Kice yau suna na Ango kenan. Sai nan da sati zan koma Ango. To, da na iya. Yanzu abin da za a yi ni bari in tashi in yi alwala. Zan yi mana nafila amma fa tare za mu yi addu'a. To shikenan. Kai, gaskiya mutanen nan sun bani mamaki. Ban taba zamanin cewa ina da masoya ba. Sai da ni aure wallahi. Ai kuwa. Wasu ma ban taba tsammanin za su zo ba. Amma sai ga su da kaya niki-niki. Amfanin ka zauna lafiya da mutane kenan. Gaskiya ne, zaman lafiya ya fi komai daɗi a rayuwa. Waye kuma yake buga wa mutane kofa da safen nan? Bakon farko kenan na bayan tarewa. Ko kuma bakuwa. Waye bismillah. Bismillah shigo. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Lafiya lau. Daga ina? Daga wajen mai na Faruk ne. Ya ce na kawa Hajja sabo. Mota ce. Ya ce na kawo mata a matsayin tukunci na taya ta murnar aure da ta yi. Na ajiye mota da tsakar gida. Ka ce mai an gode ko? Allah ya saka da alkhairi. Sannan gobe ka dawo don Allah ka ansa tukuncinka. Na gode. Za mu za ku gani ai. Mu je ko? Jiya kawo ta daga America. Ka ce mai na gode ko? Na gode. Sannan gobe don Allah ka dawo ka ansa saƙonka. Ba da masha Allah. Gaskiya na yi mamakin wannan kyautar da aka baki. Kuma shi ma na yi mamakin kyautar da ya aiko miki. Dan me yasa zai aiko miki da kyautar mota? Bayan ya san cewa ke matar wanne. Haba Ahmad, kyauta ce fa. Kuma ni da na san ranka baya so wallahi da ban karba ba. Ai na san da shi amma na aure ka. Ko kuma kin yi zaton cewa ba zai aure ki ba? Tunda kin jira shi lokaci mai tsawo bai dawo ba. Dan haka kika amfani da wannan daman wajen ganin wanda yake hannunki kika aure shi. Subhanallah Ahmad, wace irin magana kake faɗa min? Wallahi ba zan taɓa kwatanta son ka da son duk wani ɗan namiji ba a duniya. Kuma inda ba na son ka babu yadda zan yin aure ka. Haba Ahmad, je fa na tare a gidanka, amma kake faɗa min irin waɗannan maganganun? Ai gaskiya na faɗa, ban ji daɗin karɓan kyautar da kika yi ba. Dan na yi tunanin zaki maida masa da kayansa. Sai kuma kika karɓa. Saboda na lura cewa kina so ki karɓi motar nan dan ki rika fita yawo. Idan aka ce wa ya saya miki mota, sai ki ce tsohon saurayinki. Kin ga kenan mutane ya su rika min gori akan haka. Saboda haka ki yi tunani akan abin da na faɗa. Shikenan mijina. Na amince. Gobe idan ya zo zan bashi makullin motar ya koma da ita, ba zan taɓa hawar ta ba insha Allah. Ni ban saka ki dole ki maida masa ba. Amma dai ki tunani akan abin da na faɗa miki.
Ban san lokacin da ka fito ba. To shi da ne bacci ai dukkan abubuwan da ake ya sani. In ga ku babu yadda aiki san na fito ko? Ba kona ta kafa. A ki bari dan Allah. Ɗazu na duba na ga baya na. To Allah ya kiyaye hanya. Ina son na je supermarket nan dan sai wasu abubuwa. Usaina, bai kamata a ce kin fara fita tun yanzu ba fa. Ki faɗa min kawai abubuwan da yake so in ya so ni yanzu sai in fita san je in sayo miki. Ba zan iya faɗa ba. Kuma idan ka je siya kana namiji za a yi maka dariya. Babu masu cinikin kayayyakin sai mata. To shikenan. Abinda za a yi yanzu ki shirya sai in je in sauke ki a kantin. In ya so ni sai mu wuce gidan gaida su Abba. A'a, ga Sadiya kawata mata ta za mu tafi tare da ita. Sadiya tana da mota ne? Mota kai. Sabuwa kar. Mijinta ya siya mata ko kwana 3 ma bata yi ba. Shi yasa mata ce za mu tafi tare da in yi dani. A dawo lafiya Allah ya kiyaye. Gaskiya rayuwar aure akwai daɗi. Ai baki ma san aure yana da daɗi ba ma. Sai yau zaki san daɗin aure. Yana da kyau ki ɗauke shi. Shi ne ma nake shafawa a gidan. A'a shi yasa naga kin dan ƙara dan haske. Ke wayan zaki fara hasken ai. Ni fa na gama Sadiya. Na ga ke kamar kayan supermarket din gaba ɗaya zaki ɗebe. Kin gama? To je ki kankanta a gama naki lissafin kamun na zo don ni daga nan ma sama zan haura. Ba ni makullin mota zan je an gama lissafi na zan jira ki a cikin mota.
Amarya sarautar mata. Faruk. Na san kin yi mamakin gani na ko? Ban taba tsammanin ganin ka a nan ba Faruk. Haka Allah ya so Usaina. Duk da dai ban furta addu'a a bakina ba. Amma na san zuciyata ba za ta daina son ganin ki a rayuwata ba. Bai kamata irin waɗannan maganganun suna shiga tsakanin da kai ba Faruk. Kar fa ka manta ni fa matar wani ce. Ya kamata ki duba irin tsawon lokaci da muka kwashe muna soyayya da ke. Amma a wata ɗaya wani ya zo ya kwace ki da kanuna. Kuma ni abin da yake ban takaici ma, ko da na mishi Allah isa ba kama shi za ta yi. Usaina, ina zaton ma shi ya hana ki karɓar kyautar da na yi miki. Yana da damar ya hana ni komai Faruk. Wato kina gudun kar tsohuwar soyayyar mu ta motsa ni da ke ko? Na tabbata ba za ki daina so na a cikin zuciyarki ba Usaina. Abin da nake so da ke daga ƙarshe, ina son ki kuma ina so ki tabbatar ni ba zan daina son ki ba Usaina. Har yanzu ba ki shiga. Wa wannan kaman Faruk. Ba kama bane Sadiya. Faruk ne, ya gida ya yara. A'a Faruk ba za mu yadda ba. Ya kake magana da matar aure? Amma sanin kanki ne, babu yadda za in ga Usaina ta wuce in wuce ba tare da mun yi wa junanmu magana ba. Ke kin san irin shekarun da muka kwashe da Usaina muna soyayya. Ai soyayyar ku ta zama tamkar iska tun da lokacin da aka dora mata aure da wani daban ba kai ba. Shiga mota mu da Sadiya, shiga mota mu. Shikenan Usaina. Sai an jima. In kin je gida ki gaida mugu. Assalamu alaikum. Ke, dakata. Ina za ki je? Haba Ahmad. Wani irin tsawa ne haka? Ni da gidana kuma kana tambaya na ina zani? Gidana dai. Nan gidana ne. Kuma ni ne nake da damar da zan ba mutum dama ya zauna a cikinsa. Don haka, ki fita ki koma wajensa. Gurin wa? Wanda na gan ku tare da shi a bakin supermarket. Faruk ne Ahmad. Dama ina da niyyar faɗa maka duk abin da ya faru. Dakata. Ba sai kin faɗa min ba. Abin da nake so in tabbatar shine ki faɗa min da bakin ki cewa wane ne. To kin faɗa min cewa Faruk ne. Saboda haka ba sai kin sha wahalan faɗa min abin da ya faru ba. Na san abin da ya faru. Kun yi waya da shi jiya. Kin faɗa masa inda za ku haɗu. Shi yasa da nace zan fita da ke da safe in kai ki kantin, kika ce min Sadiya za ta zo ta dauke ki. Da kika fita shine kika kira shi ka faɗa masa inda yake. Ya zo ya dauke ki, ya kai ki supermarket. Ya siya miki abin da zai siya miki. Ko ka fita kuka saka abubuwan da za ku saka. Wanda ina tunanin a cikin abin da kuka saka har da inda za ku rika haduwa nan gaba ma. Ba shine ya faru ba? Ka daina zargi na Ahmad. Tare da Sadiya nake. Faruk a wata. Ibi shiru. Munafukar banza munafukar wafi, makareciya banza makareciya wafi. Ina Sadiya take? Babu wata mace a kusa da gurin da na gan ku tare da shi. Har zaki faɗa min cewa wai tare da Sadiya? Munafukar banza? Kinga. Allah ya wadar wannan auren da ke tsakanin da ke. Babu abin da wannan auren ya ƙara min sai bakin ciki. Allah ya isa tsakanin da ke. Duk abin da zaka faɗa, kada ka kusurka min ƙazafin zina ko cin amana. Good. Kin faɗi sunan da zuciyata ta laƙa miki. Hakika ke mace amana ce. Allah ya isa tsakanin da ke. Kada ki tafi da zuciyarka. Sake ni. Ba zan sake gaba Ahmad. Dan Allah ka tsaya ka saurara zarina. Husaina sake ni.
ki sake ni na inna lillahi wa inna ilaihi Husaina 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 la ilaha illallah ya kashe da Husaina taxi gaba ɗaya kuɗin da na yi jiya. A gareji ba? Kowa banki sana can, kai kuma naka yana gareji. Sai ka ce motar ka ce ta fita kowa matsala. Ita wannan mota fa da ita muke samu wuce abinci. Shin in ta tsaya ba kya tunanin wacce makoma rayuwa za ta kasance? Amma lallai ka cika kai butuli ne. Kuma wallahi sai na tabbatar maka da cewa ni sai na zane maka sanadiyyar da damanka kuma sai na sa ka ɗaura hannu a kai kayi kuka. Sakare. Me kika ce? Da sunanka na gaskiya na kira ka. Ai na san kaji. Dan tasi. Ki bar Amina ta koma ɗakinta. In ba haka ba ta zama da aure a kanta. Talauci da yake tattare da ɗanki ko a tarihi ban taba jin irin shi ba. Me yasa a koyaushe miki abu da ke sai ki nuna min cewa na yi kuskuren auren ki? Dan na lura baka da wani nasibi a rayuwarka. Rashin sa'a ne kawai a cikin auren. Dan tasi. Wai kawai ina zaune a cikin gida sai ganin shi ne ya shigo min da jariri. Wai sai ce mu yawa wata mata ya dauka a tajiinsa ta manta da dan. Kamar yaya? Duk wani zare da ya daure ki da shi ina son ki warware shi. Babu komai ni a gona. Balantana ma shari'a zamu yi da ke sai na nuna miki cewa ke sakaraici. Ina mai tabbatar maka da cewa wannan shari'a tamu za ta biyo ka. Aliyu ba. GMA Production presents an irregular family drama. Dan tasi. Ka sike ni idan kai dan halak ne. Allah ya tona asirin. Wallahi ba za ta taba yadda ta zauna ya ringa raba kwanaki tsakaninta da karuwai ba. Wannan dan fa kadara ce ta kawo shi gare ni. Maganar banza. Kadara ta rasa me za ta kawo maka sai da? Ba kuɗi ba? Bayan naka na gida ma da kyar kake rike su? Wannan dai shedan ne ya kawo maka ba kadara ba. Da kai da shedan yin duk tsinannu. Ni kike tsinewa? Wannan ita ce hanya kawai da zaki fice wa rudani. Series of insults, humiliation, and assault become his daily bread. And unfortunately, an incident occurs which blows things out of proportion. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ma mutum ɗaya bane ke neman ki. Ai wannan ta wuce tsakaninmu, lokaci ne na gaba tsakanina da kai. Dan tasi. Maraka na banza! Wallahi sai na kwana wannan motar kai ma na kwana ka! Nazifi Islamic movie produced by Abdulaziz and Small, story and screenplay by Ibrahim Rabi'u, and directed by ALKUKI. Aliyu, kana cikin matsala. Ai ƙarshen munafiki jin kunya. Dan tasi, coming soon. Da ana magana da zuciya, da na baka sako zuwa ga zuciyarka. Ki daina son wacce ba za ta taba son ka ba, Bello. Sannan ki daina tunani wacce ba za ta taba tunanin ka ba, Bello. Ke zuciya, ki haƙura da son wacce ba za ta taba son ka ba. Zan shaida wa zuciya ta sako kamar haka. Zuciya, ki ci gaba da son Zizi. Kuma ki daure da duk wulakancin da za ta yi miki. Zuciyar Bello, ki da kokari, ya zuciya mai haƙuri da tausayi. Ai zuciyarka ba ta da wani tausayi. Tunda har ba za ta iya cire ka a cikin wannan bala'i da masifan da ta doro maka. Kuwa mutan gida! Kuwa mutan gida! Ya gari ya jin daɗi. Wallahi na yi bala'in misalci. Ya kamata a ce ke ƙarya kake yi na mu duka, baka wanke min motar nan ba. Wancan ferin nan na wanke maka, an doka ko da yatin zaka fita. Zan irga biyar idan har ba a gama min wankin motar nan ba. Ka tabbatar aikinka ya ƙare cikin gidan. 1, 2, 3, 4. Allah ya taimake ka.
Yau nawa ga wata? Na Hausa ya koko na Ingilishi. Na tsakiya. To ban sani gaskiya. To watan ajalin ka ya tsaya. Dan Allah umma ki tsaya dan Allah umma. Kai! In mu kwana. Ka san kwana ce wani wajen sai in kasa yin kwana. Yakwa. Ba da ruwan sha? Ba da ruwan sha? Kai na ya fara juya wallahi. Wallahi. babbar yarin ya dai sa'a na zabo a wuta cikin maza. Haduwar wani kai shi ne sa'a waye ne dace a yan mata. So da ƙauna shi nake nema. Indai a ƙauna ne ta na kasawa. Lallai ga da ke ina da alfarma. Kowanne ka kawo kasa da zan yi ma. So tsakaninmu ba na gajiya gun yi miki hidima. Come closer. Wait! Allah kiyaye. A samu a cikin ku wani ya aure ta. Na bi dinga. To Allah ya bada zama lafiya. Duka gidan nan baka ji labari ana ce min na da fuskar rago ba? Da ba. Ai ga wanda ya kamata. Madadin kenan hajiya ga irin shi. Madadin da kike so hajiya ga kuskuren shi madadi. Kuma dadi ina roƙon ni kukun gidan na shi zan aura. Ɗanka dade. Karki damu da zancen da ake fada masu kushe tare da haɗin fada. Naji an ce ne kaga dole in fada baka aure na wai kai ka fada to kake yi ka katse mi rayuwa to kake yi ka katse mi rayuwa. Yan nan taku tana wulakanta mutane tana cin zarafin mutane. Wai kai in tambaye ka mutum ne ko aljan? Ta wannan yarinya akwai wata tsohuwa da ta gamu da ita tana bara. Ta ci mutuncinta kuma wannan tsohuwa ba mutum bace aljanna ce. Gaskiya ne wallahi har tsirawa ta hakoranta suka zube. Ta bake jaka za ta mai da ke. Yo akar maka lahu me bambancin wannan da aurakin jaki? Over, decision one, over. Wallahi ni ce zi. Wa innahu min Sulaimanu wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ku kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba. Ba aljana bace Bello, bil adama ce liki. Allah kiya ki hajiya gado. Tauraruwar take haskaka zukatan zawarawa. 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 Ku duba ku gani farashin tattalin arziki yana tashi a Najeriya na man fetur da gwalagwalai da nu'ulu'u kullun daɗa hauhawa su. Amma farashin mata ya aka ya faɗi ƙasan wanwa. Bazawara ko bata saki layi don sha'awa ba ta saka don bukatun musamman ma jiki da jini sai a sulo. Ni fa idan ina son rabuwa da mace kawai jan kati zan daga mata. Sannan kuma ce mata to waje rot. To ba ga illan zawarcin ba shekara na nawa rabuwa da namiji kuma ni ba yarinya ba ce. Zawara wanda sai a hankali. Ijan. Dan beauty yaro baka san wuta ba sai ka taka. Dadiro ba haramun ne. Aure saki ma haramun ne. Ka ci da naka, in ji da nawa, kowa da nashi. Ba su kai gaci ba sai da sunayensu suka rubuta da juyin Poch. Zaurawa kukan bakin cikin yanayin amanar tattabara uwa alƙawari. Billahi lazi sai dai ban kowa mutu wallahi. Yanzu inda ya faɗi ya mutu kuma fa. Da ke zaki ta kaba.
sha ta kaba ke ta kama ba ni ba, iyakaci na da Alhaji Zawarci. yan uwansu cikin gida wajen horon zaman su cikin gida, bangaren dandalin zaurawa da fannin bakin horo daga iyayensu zuwa yan uwansu cikin gida guda a haɗe. To ni dai na san dai kama da wani bata wani, kuma in ka ji wani baban zaba, amma kuma ai me kamar zuwa ka nai ka. To yanzu me kuke sai mu? Ku ba mu dama, mu dama. To ai mu ba fura bane ballantana ku dama. In kana ji da bala'i da ni da kai duk mutum na motocin mota. Wannan zancen naka ai yayi kama da mai taɓin hankali. Kar ka soma. Sunana Alhaji Bushasha, almakashin da yake datse igiyar aure. Mai Kwai Movies returns with Zaurawa. miliyan 2,500,000. Zaurawa nawa na kawo maka a wajen nan, amma kullum aka zo kai kafin alƙalami. Ai ba kuɗin ne abin lura ba. Zunubin da muke ɗauka shine abin kula. Zaurawa. An AS Mai Kwai movie produced by Abdulaziz Small, story and screenplay by Maji Elhaji, and directed by Ali Gumzak. Macijin kaikayi sari kanoke, shegiyar uwa sai bukka, shegiyar gyada da 'ya'yan kanya. Masu kale a ci uwa ku. Kai ko me yasa har yanzu baka saki kawata ba? Ba yanzu ba. Yayi kasaitaccen namiji. Mu mucizai ne da zamu rika shiga rami ɗaya ni da ke? Ke je gado dakata. Dan kin rike abu sai kice wani ba zai dauka ba, igiya ce fa. In kika ja wani ya ja, me rabo sai ya dauka. To kin ja igiya, shi ma ya ja. Kun janyo min masifa da bala'i. Zaurawa. Coming soon. ALKUKI